dalilin da yasa na tara ku a wannan lokaci shine ina so a yau mu zama jami'an kwarai. Hadda ni kaina. Zuwa wayewar gari kada a samu dan jagaliya ko daya a Madurai. Atisayen shara. Duk wani tantiri mai amsa sunan yaron shi ba. Kada a ragan masa. Ni ma da ni ne a matsayin naki dariya zan yi. Dan sanda zai iya dariya. Amma kar ya yadda wani ya masa dariya. Kafin na fara sanya waɗannan kayan, ni kaina bana da ƙinin iya gyara Madurai. Amma fara sanya su ya bani ƙwarin gwiwa. Ban san har zuwa yaushe waɗannan kaya za su kasance a jikina ba. Amma muddin suna jikina, a iya daren yau ba zan rabu da mai laifi ko ɗaya ba. Idan muka yi aiki a matsayin 'yan sanda na gaskiya, yankin Madurai zai yi lafiya na tsawon shekaru. Aiki tukuru da zami na dare ɗaya kaɗai ya isa janyo mana kima a idan al'umma. Na tuna a lokacin ina matakin horo na zama ɗan sanda. Ci gaba da kutsawa, ci gaba da fuskantar hadari, in matar na tsayin maguguwa kada su dakatar da kai, da kare taka cikin kima da alfahari. Kamata ya dan sanda ya ci gaba da kutsa kai, yayi fito na fito da hadari, tarnaza da guguwa ba za su dakatar da shi ba. Kamata ya kasance sadauki. Yana da shekaru 56. A wani attabin fasa kauri, tantirai 7 ya harbe. Ya raunata mutane 5 zuwa asibiti, ya rasa ransa tare da wani dan sanda. Sai daga baya labari ya fita shi ma harbe shi ne. Ba kowa bane face shi kakana ne. Kakana jininsa nake gudu a jikina. Kakana wanda ya kasance yana da zimmar gwagwarmaya hatta a lokacin da yake fuskantar yanayin rabuwa da rayuwarsa ya jajirce. Shin da kai wannan mai zimmar a cikin ku? Irin waɗannan ne kaɗai za su bi ni. Yana bai doka tsagin tantire take bi, sai mu sha wahala mu kamo su cikin sauki sai a sake su. Kar ku damu da wannan. Idan aka yi musu rubdugu hakan zai sanya su tsoro. In suka fara tsoro abubuwa za su ragu. In dai har doka za ta mara wa tantire baya, to mu ne ba za ta mara mana ba. A yau mu yi babbar togaciya ga tantiranci, shin kun shirya? Sallur, matattarar tantirai. Tawagar Alfa, yalla bai. Ku yi can. Tawagar Bravo, yalla bai. Ku kuma kuna Mati Chayam. Tawagar Charlie, yalla bai. Ku kuna Jahin Puram. Tawagar Delta, yalla bai. Ara Palaya, yalla bai. Shanti ke kuma Karimedu. To yalla bai. To ma an taya.